ka gaskata haka? Ka gaskata haka? Ya mana kai. Ai bu gama ba kai. Bu gama ba. Shi sa na kai. Ai bu gama ba. Kai Ai akwai ragowa. Sai ce to amma akai ba san ka ba. A da akwai shi sa fatin a mota na baka nace gama wannan bisa. To I picking up daga gurin. Pick up. Amma ya akai ban san ka ba. ko da ma ta za a yi ka sani ni da harkokin na gaba ɗayan nan ba da yan ƙasar nan nake yin su ba. Ka daina sa musu magana cikin magana sai sun katse tukuna. Amma ya akai ban san ka ba. Ba magana mai da a da ne amma yanzu da take cikin na ya shi ba na shi da to bari ka je in biya maka ni yanzu da kake kallo na nan babban mawaki kake tare da shi a gaban ka Na gurin ko na da suke cewa kalaunin ne wata irin waka kake na ruwanka sai dai ba muna joni dai muna joni kai kanka sai ka ci darajar waka ka gane kai ba min ido sai ka kalle ni kuɗi ya girma waka kai ne in kana tare da ni za ka ci darajar kuɗi kai duk abin da kake so na ji daɗi tun da kai mawaki akwai wani aiki da nake so na baka duk da na ji wajen tsohon kawai ya ɗauki laƙani ya bani ya hana kai sai ne amfani ka iya waka sosai da sosai ai bari in gaya ma in dai waka kake nema waka rap slangs ka san wani abu da tura suke cewa declaration of rapping declaration of waye ne wata wakar hausa baka ji wakar hausa ba waye ne wakar hausa to ai baka da abinci a waka kenan ni gudunmuwa ta su sa nake so ai mata zan wakar hausa kawai da in aka yi mata wakan nan za ta ji babu da sai ba matsala zan taimaka A yace zan taimake ka taimaki kanka ne. Dan ina da kuɗi sai kuma haka. wallahi abin da nake shirin kawai Sai kuma haka ne ba sai ku tsaya ran ne last in beat. Pick up. Action. so ba matsala kai ba a taba mun ƙara da sauran kaɗai ba matsala zan taimake ka Action. ba matsala karka da zan taimake ba a taba kafaɗar ɗan adam sai dai kai in ji saboda ni bai kuɗi ne kuma matsayi in kana da bukata a cikin dole kawai da mun aiki ya Dada! Kanan! Sai an je gurin bebin da Sabuwar waka ne. Turo min ji. Olololo. Makaho. Turo timbi. Turo min ji. Olololo. Okay, sorry. Ya ci gaba da recording sun za ka tsayar kuma. Olololo. Mu je pick up. Ku ga mai wuta. Ai shi lalle sai yayi mu. Wannan abin ne kuma wallahi ba su da kai. Recording. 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 Action. Haba bros. Ya ne tun daga can ina tema magana gaba ɗaya hankalinki yayi gaba. Ya haka ne. dan malam koyarwa ce Kamar shi. Na take. Kawo ta nan. buga ta asali Asa ta da Allah. Mu je.
dan malam Action. dan malam wayya akai ne Ka ga Allah. Na ganka a gurin malam. Ina tema magana. Har ni ma hannu ne fa mu gaisa. Nake ka ganka a gurin malam ya kuma wancan babur ne ya cika mun. Action. Kaga. Na ganka a gurin malam. Ina tema magana. Har miƙa ma hannu ne ga ka kwafsa. ta ya zan yi nuna rinsa a raka ban san da inda ka ciro raka ba kawai in taba kan bace My hand? My hand? No bari ka ji in gaya maka. Wallahi my hand da kake kallo. My hand is very clear. yanzu dai so kake mu gaisa ko ga hannuna yanzu ka ji daɗi dan alaji to kai ma za ka yi kuɗi To wai kai waye ma ne? Wai kai waye kai? ni kake tambayin ni waye baka san ko ni waye ba to waye mai kuɗin unguwan nan Ba zai wuce Alhaji Ibrahim ba. ka gaskata haka it's my father yes of course babana ne yanzu ne kake da bukata Sorry dan ta da ni. Alhaji. Yawwa sorry. Saboda mu ba sorry. Pick up. Action. Amma ya ake yi ban san ka ba. ta ya za ka sani outcomes bayan buguwa ta da taka ba iri ɗaya ba ce zo ka dan dora mana ɗaukar musu batir Bari ka ji in gaya maka. kai su baki Ma a bayan da Allah ya shirye. Duk wannan harkar kuwa. Ya fita da ita. hagu gaba kai kan bala yanzu a haka ka shiru to na ji in ka shiri me sana'a ka na ce a'a Action. Pick up. ai tambaye ka ne mecece a cikin kwakwalwar taka Mawaki. ma Mawaki. ma Mawaki. wace irin waka kai Da wace waka wace irin waka kake tunani? sa nake so yi Domin nan da kake kallo. I am comfortable rapper. Yes. ta ashe ya tabbata kallon da mahaifinka yake maka na ka fara zarewa haka ne kai yanzu haka za ka zama rafa ka ga tsaya da Allah ka iya waƙoƙin nan da ake kawo su wanda ɗan mata suke masifar so yanzu Allah kakkare na mu kamar yana kan ka kai yanzu ka gane kama da wanda zai wani wakar Hausa ni ka gane ma kama da mai wakar nana yi to ai ka ji to da Allah sau ni nan da kake kallo na an big rapper gaskiya kuma nan da kake kallo bari in gaya maka musulunci ne please kuma nan da kake kallo na bayan rapper an singa bayan singa a mutiness kai akwai wani abu da mutum ne ke cewa declaration of performance you know what abokina din lissafin nan da kai ma ni a banza tun da baka iya waka Hausa ba mawaƙin Hausa da ke yi ba Yanzu in kana so in taimake ka. In dai kana tare da ni zan taimake ka. Pick up. ce kaga da Allah saurara da Allah tunda har Allah ya sa ya haɗa ka da ni idan kana so ni in taimake ka yanzu dai kaga da Allah tsaya tunda har Allah ya haɗa ka da ni kana son in taimake ka ni zan taimake ka Kai da Allah ta.
ina ne ban matsaya kan kake tunanin za ka yi wani ba ba da ta mala inda baka iya waƙar Hausa ba ba ka da rabuwa a cikin dan halaka zan je in wanda suka iya waƙar Hausa dama masoyiya ta nake so a yi waƙar da za ta ji babu kaga malam sai dai in ce mace ka in za ka iya kai idan ba za kaga malam ni zan taimake ka tun da ni nake da wutar a hannuna in za ka iya kai in ba za ka iya baka tattara ba da ni limi wai ni ka kalla wai waƙar Hausa wai ne ma waƙar Hausa ya kaga bros no mining ba matsala zan taimaka ma